wa hada ba ali shekha wanda miji na shi ba ka ci tsoro ne suka ce an ta bi ne min amrillah zai ka muke cikin al'amarin Allah kaga anan an ba kan cewa akwai nau'i na aya na mu'jiza yadda annabi Ibrahim ya annabi Ishaq bayan ya yi shekarun da ba zai da ya wuce na haihuwa ba to bayan kuma wannan din kuma amma da mace cewa ya kai shekara 120 to bayan ka ga wannan nasu ya nufin cewa akwai ban mamaki da ya haifa annabi Ishaq bayan ya wuce shekarun haihuwa to ba ma da a ce kuma ya ƙara wani auren kuma har ya haifi ya shida to haka wannan kenan ya kwancin abubuwan mamaki bisa al'amarin abubuwan mamaki Allah ta'ala amma an ce balihi ya kasa in ma hau wa'ancin yaran da ake faɗa guda 8 da baki ɗaya ko kuma ya kasance annabi Ismail ne da annabi Ishaq da kuma jikokinsu wa Yaqub haka da annabi Yaqub shi ma ya fita da yayansa annabi Yaqub wai na sanannu ne wa'annan sanannu ne Allah ya faɗa musu ne sha ne ko sha ɗaya to shi a ta shi kashi ainihin sha ɗaya ai bai kawo ba a ƙarashin sha ɗaya in dai ra'aitu ahada ashara kawkaba na ga ra'aitu ahada ashara kawkaba to rayu guda nawa sha ɗaya su ne ɗayan ko to shi mun da ka fi da ɗan waye sha biyu ko ainihin sha biyu ka zama da aishi da ke mutum a hankali hada shi na gani na ra'ayin alkur'ani ni ra'ayin ahada ashira kawkaba to ya kuma ta kuma shi kuma wanda aka gaishe har wasu sujjada shi ne annabi yawo daga ke aishi na annabi yusuf suro kenan kuma sura yake kira su al-asba wanda bayanin su zai zo a karatun na goben Allah ya yi ko jibi asba su ne wannan sura 12 ‘ya'yan annabi Yaqub kuma su ne kowane ɗaya daga ciki kabila ce mai zaman kanta a cikin kabilin Yahudawa shi sa Allah shi alƙur'ani da yawa yana faɗa su wai za a sadana misa da bani wai za a sadana misa da kun wai za a saba Allah misa da bani Isra'ila wa ba'athna minhum musnai ashara nabiyya wato jagorori guda nawa 10 shine adadin kabilun bani Isra'ila وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا إلى أن الرجل هو مشاهد في أيام النبي يعقوب سوى أن بدينا رسول سوى مشاهدين كما يدعى متساني أشكال القرآن wani kuma sunayen su shi ma ko daga sunayen su wannan ya zo a cikin littattafan ahlul kitabi su ne su yahuda su lawi su shamun su annabi yusuf alaihi salam su bunyani su wa'ina guda 10 to ma'ana dai ƴaƴan su guda 10 annabi me ma'ana wasa yayi wasiya me ma'ana wasiya shine umarni ko hani ga mutum ga abin da zai zama maslaha gare shi shine wasiya to nan da Allah ya shafa la ta mutum da illa wa antum muslimun tunda Allah ya zama ku addini lalle kada ku yadda ku ce kuna musulmi an ce wato an ce ba abin da amara ubahu idan ya ji mai uba ya dauka su wasiya shi ma sai yi sai ya sauka to wannan wasiyar da annabi Ibrahim yau da samu ma amana wannan wasiyar shine amfanin alqur'ani kamar Allah yana faɗa mana ya ku al'umma manzon Allah ya zaba muku addini kada ku ce kuna musulmi ma'ana rike addinin duk wata musiba da za ta same ka a duniya wato ba ta kai a ce kuma babu ibada ba musulunci duk wata musiba tana da bayan mutum ya babu imani to lalle duk yadda za a kada mutum ya zai mutu sai yana musulmi kuma ka mutu kana musulmi cikakken musulmi ka yi hankali da ɗan yahudun addini ka za ka ɗan yahudu sai ɗan yahudu ya fito akwai ɗan yahudun addini ma'ana su zo su ne su gurɓata maka addinin wanda ɗan yahudun kudi na kai ɗan yahudun addini
wanda su ne za su cuce ka kamar ta ba musulmi ba, wanda kuma galibi halin da ake ciki kenan yayin da fitintunu suka yawa. Kada ka yarda mutum ya sama kokonto a cikin samuwar Allah, kada mutum ya sama kokonto a cikin littafin Allah, zancen Allah, kada ka yarda mutum ya sama kokonto a cikin akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka yarda mutum ya sama kokonto a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya za ka gane haka? Shi ne ka tabbata kana kan tafarkin manzon Allah. Ya za ka gane kana kan tafarkin manzon Allah? Kana kan tafarkin mu'minai. Haka Allah ya kawo mai sharikin rasula min ba'd ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Wanda ya saba wa manzon Allah, sai ya ga da saba manzon Allah, sai ya bari tafarki ba tafarkin mu'minai ba. Duk mutumin da zai zo ya kama wani abu yanzu, a ce wani mu'minai ne waɗanda suke kan wannan tafarkin naka. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Ya ba tafarki na mu'minai ba. Ma'ana shi ne yadda nan muminai su ne musulman farko, shi ne ya yi tafarki na muminai ba. To duk wanda ya wannan Allah shi ne wanda ke ba ta wata za mu ji banta masa abin da ya ji banta wa kansa, wani sulhi jahannama, za mu shiga da hitar jahannama a sa'adu da su. Saboda kana iya gane mutum yana kan shirya, shi ne duk mutum ya zo da wani abu ko to suwaye muminai waɗanda suke kan irin tafarkin da kake kai yanzu. Ka faɗa mana tun daga zamanin manzon Allah zuwa sahabbansa, tabi'ai, tabi'ina, haƙi zuwa mu'minai wanda aka yi suwa ya suke kan wannan tafarkin nan. Domin Allah cikin Alƙur'ani ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarkin da ba mu'minai ba. Ashe akwai wasu mutane mu'minai wanda Allah yake cewa ku bi tafarkin nan nasu, wanda su ne ake ganewa mutum yana kan tafarkin manzon Allah ko ba ya tafarkin manzon Allah. To ba za ta mutu ne illa wa antum muslimun, an kuntum shuhada, ko kuma shin kuna nan ne ku yahudawa da zamanin manzon Allah, kuna nan ne idza hadara yaqub al-maut, yayin da mutuwa ta zo ta zakewa annabi yaqub. Kaga na makai ka san balaga ake ne, domin ba wanda ya ga mutuwa ko to Allah ce idza hadara yaqub al-maut, yayin da mutuwa ta zakewa annabi yaqub, ma'ana lokacin da zai yi sharafa ga mutuwa, ko lokacin da ajalinsa ya zo ƙarshe, lokacin da ya ga alamomi na mutuwa, wanda kuma an adana ya san wannan ko lokacin da rashin lafiya take tsananta, kaga an san irin wannan. To lokacin da hazara yaqub al-maut, lokacin da alama ta ajali ya zo wa annabi yaqub, in qala, yayin da ya faɗa libani ga 'ya'yansa, wacce wasiyyar ne da mutuwa ta zo masa ga abin da ya faɗa a yayansa. Nan shi ce mata gudu na min ba'i, me za ku mawuta wa bayana, a kare bayan Allah ke. Sun irin wannan wasiyar mu da bayan a Qur'ani akwai shi ce mata gudu na min ba'i, ya ku yaya me za ku mawuta wa bayana, kamar da musu ke bayan wacce wasiyar da ya musu. Inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Da mutuwa ta zo masa yake so ya jaddada musu, nan kuma sai ya fara musu tambaya ya gane cewa suna kan tafarkin daidai ko ba sa kan tafarkin daidai. Me za ku bauta wa bayan na mutu? Ƙwaro sai suka ce na abu da gida haka, za mu bauta wa abun bautar, za mu bauta ubangijinka wa ilaha abaika, kuma ubangijin iyayen Ibrahim, ubangijin annabi Ibrahim, wa Isma'il, ubangijin annabi Isma'il, wa Ishaq, ubangijin annabi Ishaq. Ilahan wahida, shine abun bauta guda ɗaya, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu bi kauya ne da hudu zuwa ga ubangijin nan naka. Wanda shi ya faɗa mu, wanda shi ne mai suka annabi ga shi lokaci ya kwani, amma akwai ɗan tattaunawa a kan wannan aya, amma bari mu ɗauki ɗaya daga ciki kawai. A shidan da suka ce za mu bauta ma iyaye, za mu bauta wa abin bautar da abin bautar iyaye. Sun ce annabi Ibrahim, me ya alaƙa annabi Ibrahim da annabi Yaqub? Babansa ne?
ba wata gaba ne wato baban kakansa ne kakansa ne na amdi ya zama kakansa ne annabi ibrahim kakan waye amma sai kira shi ne baba me ya daga annabi isma'il da annabi yaqub babbansa ne wan babansa ne amma sai kira shi ne baba annabi ishaq kuma shi ne babansa to a shi kenan a shari'a wata ana itlaqin a ce baban mutum amma ana nufin kakansa ana cewa baban mutum ana nufin babbansa an gane ko an gane wannan ko a hukunce shari'a ana samun irin wannan ko a masalar gado ana samun irin wannan an ci kirawo kakan annabi ibrahim da babban annabi ibrahim a matsayin mai baban wa ilahu wahida abun bauta guda daya wannan abu musulmi mu kuma masu riko ya rai zuwa gare shi abu na biyu abun babban abin da ake so ga mutum shi ne tauhidi ka gane babban abin da ita mai tauhidi ta kare ta Allah ka bauta wa Allah shi kadai kada kai wa Allah abokin tarayya kaga shi me za ku bauta ba suka ce da shi abun bauta ka abun bauta iyayenka kuma suka ce kuma mu masu miƙa wuya ne zuwa gare shi farko sun tabbatar da tauhidi sannan sun kuma da kuma jawowarsu zuwa miƙa wuya da Allah wajen su bi umarnin Allah su da alhana-hanansa su tafi a kan tafarkin da Allah ya yi su amma farko shi ne tauhidi ba a hada Allah da wasu ne ilahan wahida to bayan Allah ya kama wannan sai Allah yake faɗa wa su Yahudawa da ba dukkanin al'umma tilka ummatu kada kada waccan ba wata al'umma ce kada kada da ka wuce ta shudi wa kenan annabi Ibrahim da ƴaƴansa annabi Yaqub da ƴaƴansa dama kansa yake magana ko ce to da kuma wa'anda aka yi magana iyayensu annabi Isma'il da annabi Ishaq to duk wannan al'umma ce Allah ce kada halal ta riga ta shuɗi laha ma kasabat abinda ta yi na ta ne abubuwan da wannan al'umma suka yi na annabauta wa Allah na biyayya ga Allah nasu ne ba na kuma da ko abin nasu ne wala kun a ma kasar kuma abu da kuma aikata kuma na ku ne saboda ba za ka zo kai kana banu Isra'ila ba ka zo kana shiganta kana cewa annabi Ibrahim kaza annabi Ibrahim ya roƙa mana annabi Saka ya roƙa mana annabi ya roƙa Allah ta su ne sun ba Allah kuma bi da suke wa Allah rabon su ne kuma abin da kuka yi wa Allah rabon su mallaka ku ne daga wannan bayani ne kan kowa kada mu ala tilka ummatun laha ma kasaba ba za ka zo kada baka ba Allah ba kai ka ce ai ni ina ne baka kana to abin da Allah ce laha ma kasaba wala hum sai ana fara Yahudawa ne domin babban abin da suke abin da suka dama suna takamar cewa kamar su mutum da suna da alaƙa da salihan bayi to su da sun abu ko kana alaƙa da wani salihin bawa to ya kamata ka ba kuma wannan kuma musamman kuma waɗanda Allah ya daraja yi musu baiwa suke da dangantaka da ke yin halitta annabi sallallahu alaihi wasallam to kada wannan ya ruɗe su su ki bin Allah laha ma kasabat wa lakum wala tus'aluna amma kanu ya'malun ba za a tambayi ku ranar alkiyama ba akan abin da suka aikata a duniya a kowa za a tambaye Allah